janyo mana naka. To. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka? Sirrin girkin gidana shine dahir kori. Ai, ni ma da korin nake girki. Irin wannan kake amfani da shi? A'a, nawa ya sha bamban da wannan. Irin wannan ne? Ba irin wannan. Babu? Ba irin wannan. Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne? Ba irin wannan. To daushe yayin sai dai in ce ma I'm sorry ka hada hannun yan sari. To ka hada hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. To yanzu abin da zamu yi da kai me zai hana ta tsuguna da man jikinta? To ni na tashi da wannan. To ko kuwa? A'a ba komai. Ni ai na gida ne kwashi wannan to shikenan. Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi. Ni kwa na ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Ni kwa na ga dashir. Yawwa. Ni na ga dashir. To kama. Ni na ga dashir. Hattara akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan dahir kauri suna damfarar masu sayayya. Hajiya Alhaji ku lura tsaf dahir kauri duniya ne. Akwai dandano dahir kauri idan kun aza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdullahi mai cibiyar magani ta alƙalam Islamic medicine. Cibiya ta alƙalam ta tanadi ingantattun magunguna na matsalolinku na yau da kullum. Ina masu matsalar istimna'i wanda yake janyo kankancewar gaba, saurin inzali, sukewan jijiyoyin gaba, da yawan mantuwa da rashin ƙarfin gaba. Wa'annan magunguna su ne magunguna wa'anda muke bawa masu matsala ta istimna'i. Dukkan irin illa da matsalar da ya ja maka insha Allah kai amfani da shi a cikin kankanin lokaci za a rabu da dukkan wa'annan matsaloli. Wannan shine magani wanda muke bawa masu matsalar karancin maniyyi, tsinkewar maniyyi, kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani shi muke bayarwa da izinin Allah a yi amfani da shi za a rabu da wannan matsala. Ina masu matsalar sanyi, infection, gonorrhea, syphilis da ma dukkan nau'o'in sanyi. Insha Allah wannan magunguna su muke bawa masu matsalar sanyi a yi amfani da shi a rabu da wannan matsala baki daya. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar ciwon hanta. In dai ciwon hanta ne yake damun ka, duk irin illoli da matsala da ciwon hanta yake baka, kai amfani da wannan insha Allah za a rabu da wannan matsala. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar sikila. Insha Allah aka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya da izinin Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar ƙwalsa kuma mun tanadi wannan magani ne domin ku. Wannan magani ana amfani da shi ne da zuma. Insha Allah in dai matsalar ƙwarsa ce mai sa kumburin ciki, riƙewan baya, riƙewan haƙarƙari da ma ciwon jiki ko ciwon kai ko zafin jiki. Insha Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar diabetes bi ma'ana ciwon shuga, masu matsalar cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, kuma dukkan mun tanadi ingantattun magunguna domin ku. Na masu matsalar typhoid, malaria dukkan ku ban barku a baya ba, mun tanadi waɗannan magunguna ne domin ku. Alƙalam Islamic medicine mu ne ake wa laƙabi da sai an gwada akan san na ƙwarai, saboda ba ma yin cuta daban magani daban. Sai mun tabbatar da abin da yake damun ka kafin mu baka magani. Akwai magunguna da dama waɗanda ba mu ambace su a nan ba saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah ga duk mai bukata zai iya tuntuɓar lambobin mu ko kuma yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Zai iya ziyartar ofishin mu da ke nan cikin garin Kano a nan ƙarshen Zoo Road, Sheka 'yar Kasuwa Plaza, ko kuma branch mu da ke cikin garin Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai.
Yalla bai. Ka zuba mai ido kana kallona kamar wata budurwarka ko matarka. Wasila, ke kika ɓoye Jawahir, kika ɗauke ta kika kai ta wani wuri na daban. A ce ma gaskiya kake faɗa. Ina hujjarka? Ina da hujja kwakwara. To ina hujjar ta ka take? Officer. Bismillah. Imran ya haka? Wasila ki haƙuri. Ina jin ka yi bayaninka. Yallaɓai kwana biyu kafin auren Hafiz ta same ni ta ce min na nemo mata mutanen da za su ɗauke mata shi. Ni kuma saboda kai na sa kai na cikin matsala na ce mata ba zan yi ba. Wasila, ina Jawahir. Yalla bai, idan ina da matsala da Hafiz nake da matsala, amma ba da amaryarsa Jawahir ba. Shikenan. Yanzu ba wani abin damuwa bane. Kai kana iya tashi ka tafi. Officer, Masa. ka yi kokari ka raka shi ya tafi, ka ba shi transport. Tunda har ba za ki gaya mun gaskiya ba, za mu ci gaba da ajiye ki a nan har sai mun gano gaskiyar da kike boye mana. Ranka shi da wallahi ba ni na sa ke ta. If you want me, you know where I am. Thank you. Jabir, anya kuwa kana yin tunani irin wanda nake akan Wasila kuwa? Wallahi ina wannan tunanin Umar, domin babu abin da Wasila ba za ta iya yi ba akan Hafiz. Kai ka san yadda take son sa. Ni ma haka nake tunani. Saboda gaskiya ni ina zargin ta. Anya kuwa Jabir babu hannunta a wajen dauke Jawahir a ji a boye ta. To, zargi dai muke yi tun daga ba ɗayan mu ba mu da hujjan da za mu kama ta da shi. Kuma haka ne. Amma fa ni ina kallon kaman ya kamata a ce mun sanar da jami'in binciken nan wanda kes din Jawahir yake hannun shi. Ko ya kake gani? To, za ka iya sanar masa. Saboda kaga idan fa muka sanar da shi, to zargin mu a nan ne zai fito fili ya tabbata ita ne ta ɓoye ta ko kuma gaskiya ce halinta. Haka ne, za ka iya sanar masa. Shikenan, hakan zan yi kamar yadda ka faɗa. Allah ya sa mu dace. Wai lafiya ka shiga dogon tunani haka? Me yake damun ka? Wallahi lafiya kalau. Kawai ina tunanin ya rayuwarmu za ta kasance ne ni da ke bayan aure. Inda zan dinga tarere da ke, kula da ke. Gaskiya ban yarda ba. Saboda ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba. Me kake tunani? Wallahi ba komai. Amma gaskiya akwai wani fim ɗin da na kalla na wani mata da miji.
yadda na ga mijin yake tarairayar matan ba ta da lafiya, shine nake haskowa nake ganin kamar ni da ke ne, domin bana bukatan ganin hawayen damuwa ya zuba fuskarki. Wato kam ni kake hango a matsayin mara lafiyan kenan. Gani nake kamar ni ne da ke wallahi. To shikenan, Allah Ubangiji ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya samu mallaki juna ni da kai. Amin ya hayyu ya kai. Halo? Sammani? Ka san me za ka yi min? Ka siya min plates na mutum 2. Gani nan zuwa. Sannan ka yi hanzari yanzu ka rasu. Wai dan Allah Abubakar kwana 2 idan na zo nan wajen bana ganin oga. Wai ina oga shiga kwana 2? A oga ai ka san ba irin wannan mutanen bane da za su zo gari su zauna suke koma gida. Ya koma gida. Allah kuna magana. To, dan ba dan ina ganin mutuncin gidanka ba zan yi ma abin da baka taba tunani. To dawa isa da kai. Gaskiya bai dace ba abin da kake Abubakar. Ba wani maganar bai dace ba, dama dai bai niyyar zuwa kun bai bari ma mai gidan ya da yana zuwa. Haba Abubakar, me yasa kake irin wannan abun a wajen sana'anku? Kam sai ka kori kwastomomin da suke nan wajen da halin kamar kyau. Tsaya ka ji dama da wata a ƙasa. Dama da wata a ƙasa ba wannan bane. To amma idan da wata halin sa a ƙasa. Haba Abubakar, in da wata a ƙasa ka gwada mishi. Ya bari in mai gidan ya dawo ya ci gaba da zuwa, kar ya sake zuwa nan duniya. Je ka duba min indomi na kar ya kone. Dama ka rabu da shi mana ya tafi, ya je kada Allah. Wallahi kana da matsala. Kuma daga ina da kamar aka biyo ki? Tsaya mana me ke faruwa? Wake ina ruwanki ne? Dole sai na faɗa miki abin da yake raina? To, ikon Allah. Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai, ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba. Muka ji da wannan al'amarin da ya faru. Wallahi sai dai addu'a ya Umar. Wallahi dama abin da ya fi kyautuwa a yi kenan shine mafi alamu dage da addu'a kan har Allah ya bayyana ta. Wallahi ba ana ta bincike ai. Amma mun dage dai ana binciken ana addu'a. Masha Allah haka ne ya kamata dama. Amma daga ina kike haka? Wallahi na je shagon bayan layin mu ne na siyo mama Dahir Kori. Oh, Dahir Kori. Lalle kam. To amma ya ake biki je shagon kusa da gidanku? Na kama akwai shago a kusa ko? A na ji can din ma babu ne shine sai na ji shagon bayan layi. Kuma shine sai su baki Maryama ba babu leda haka a riko shi a hannu? A'a, ni ne nake sauri kuma an ɗora abinci. Kuma ka san mama ba ta cin abinci in babu Dahir Kori. Gaskiya ne, na san Hajiya sare kan wallahi. To ba komai ki masa sai a je a kai mata ko? Da Allah idan kin je ki ce ina gaishe ta. Sai na zo gidan. Anwar, kamshi Islamic medicine ku zo ku gwada duk mai cuta ga magani. Assalamu alaikum al'umma, sunana Dr. Musa Usman Abdallah. Sunana Jazuli Muqaddas Kabara wanda aka fi sani da Malam Wakataba. Sunana Ummu Salma Sani. Shin kina buƙatar ki zama sarauniya ko da baki da sarauta? Ko kuma kina so ki zama ɗaya tilo daga ke sai ke? Burin kowace 'ya mace shine ta zama abar alfahari a wajen mijinta. To a cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine muna canja amare tare da matan aure da ingantattun magungunanmu domin samun zaman lafiya a tare da mazajensu. Baya ga haka samun gamsuwar jin daɗi da ƙamshi mai ratsa zukatan miji yana daga cikin abin da muke da shi a cibiyarmu ta Anwar Islamic and Traditional Medicine. Ta kawo muku magani kamar maganin hawan jini, koda, matsalar kwakwalwa, ciwon sikila, ciwon suga,
matsalar haihuwa, ciwon hanta, ciwon olsa da dai sauransu. A cibiyar mu ta Anwar muna ba da maganin sanyi na infection na mata. maganin sa na HIV ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya wanda ba su taɓa karɓar magani ba, kashi na biyu wanda suka karɓa a wani gurin ba su dace ba, kashi na uku wanda ciwon ya daɗe a jikinsu sun karɓi magunguna a wasu guraren amma cutar ba su warke ba, wanda insha Allah ina laƙanin na rubutu wanda idan an sha za a samu waraka da yardar Allah. A maganinmu na istimna'i da muka yi masa laƙabi da masturbation flosha, wanda yake wanke duk illolin da ya yi wa mai ɗauke da cutar. wato masturbation flosha. Akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. Level 1 na waɗanda ba su da aure, level 2 na waɗanda suke gab da yin aure, level 3 na waɗanda sun yi auren ba su samu haihuwa ba. Da izinin Allah idan ka zo cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine za mu baka ingantaccen maganin masturbation, zai yi ma flushing ɗin duk matsalolinka da yardar Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a cibiyarmu da take a Zoo Road, Gandun Albasa, Atiku Abubakar Road, kusa da Primary School. Sannan kuma za ku iya samun mu a cikin garin Misau, jihar Bauchi, Jajeri, kusa da Mangwarori, Sangayar Gwani, Malam Abdulrahman Mai Tawaga. Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun karancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. A yanzu naira 15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana, takan sa ya robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanansa yake? A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a takaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma. Masu neman babbar cibiyar muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami. Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumashi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja za a same mu a area wani afu cikin resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Borno za su same mu a Gwange layin tanki
gidan Abubakar sarkin aska muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata. Ina mazauna jihar Bauchi. Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis. Ina mazauna jihar Gombe. Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma. Na ji ka yi shiru, ai da na ganka, har na ji wani daɗi a raina. An ganta ne? Insha Allah baba za a ganta. Ana bincike sosai akan wannan al'amarin. Ba a ganta ba kenan. Hafiz, yau fa kwana 5 cif da batan yarinyar nan, amma har yanzu ba labarinta ko kaɗan. Ni ma baba yadda kuke ji a cikin zuciyarku wallahi ni ma haka nake ji. Kullum ina cikin tsananin fargaba da tashin hankali. Ko walwala ba na iya samu baba. Abinci ma ba na iya ci wallahi akan wannan al'amarin. Kuma ya kamata a ce an ƙara tsananta binciken domin ko a dace. Gaskiya ne baba, binciken nan za a yi sosai, za a yi shi baba. Shikenan babu damuwa, Allah ya bayyana ta. Allah sa a dace. Allah ya bayyana ta. Baba, bari in shiga cikin mu gaisa da umma. A'a, kar ka shiga. Yanda take akan tsinin nan yanzu idan ka shiga ko sauraron ka ba za ta yi ba. Fada za ta fara ba ƙaƙƙauta. Don haka abin da nake so da kai san ka ƙanin ƙafan ka gara ka koma. Ni idan Allah ya sa na shiga gidan zan faɗa mata cewa ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ka yi haƙuri, na shiga na sanar da ita ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Amin. Baba na barka lafiya. A ƙara kokarta ne. To baba. A ƙara kokarta. To baba. Wannan yarinya daga aika nan kusa ba nisa wai kamar ka aiki bawa garin su. To ai shikenan. Assalamu alaikum. A'a. Hafiz. Lafiya ya na ganka haka? Wallahi mama ni wallahi ban san abin da ke da mu ba. Na rasa yadda zan yi wallahi da rayuwa wallahi. Hafiz, ita rayuwa fa ba yanda za a yi bawa ya zauna ba tare da wata jarabawa daga Allah ba. Kullum ka rinka zama mai tawakkali da karban jarabawa da Allah ya yi maka. Gaskiya ne mama. To, mama na yadda da wannan jarabawar kuma na karɓe ta. Amma dan Allah mama abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a. Allah ya kawo min sauki a cikin wannan al'amura. Wallahi na rasa gane wannan al'amarin. Bari in shiga ciki. To shikenan insha Allah. Ikon Allah. Allah dai sauki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Ke kuma daga aika nan kusa Maryam sai ki je ki zauna. Kuma ya na ganki haka ba komai a hannunki. Wallahi ma musamman a shagon nan kofar gida ba sai ji shagon bayan layi. Shi yasa kika ga na jima wallahi. Kuma ai na san cewa mamai yanzu in dawo haka babu dahir kurin nan wallahi ba lalle ki ci girkin nan ba. Saboda na san yadda kika dauki dahir kuri da muhimmanci. Ki haƙuri. To ai shikenan. Ba ni. To ai shikenan. Bari tashi. Bari an tattara tsakiyar gidan. To, tattare. Sai ma dai kan sani ba sai an gaya miki ba. Duk tattare duk can guraren duk tattare su. Kece sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba. Jawahir, ni anya wani lokacin ma ina jin wallahi kamar fa asiri kika mun. Kai asiri ma kika mun. A'a,
kar mu haka da kai. Ai ni ce zan faɗa haka yanda kullum nake jin son kai na karuwa a cikin rannan nawa yanda ka san guguwa wacce take tasowa daga gurare daban-daban. Jawahir kenan. Kowa dai na shi sani. Ni kin san Allah? In dai muka rabu da ke, wallahi fotunan ki kawai nake kallo da kuma kawai muryarki nake ji a kunnuwana. Wai dama haka kake so na? Kai, ni ma kuma haka ne shi yasa daidai da rana ɗaya bani so ka yi nisa da ni. Na fi son kullum in dinga ganin ka. Kai. Allah. Ke ma kina jin haka? Sab. Ai ni kaina wallahi daidai da rana ɗaya in dai ba mu haɗu da ke ba ko ban ji muryarki ba, gaba ɗaya sai in ji ni kamar ban da lafiya. Wani zazzabi ma nake ji Allah. Allah. Kai, anya ban ga alama ba. Gashi kuwa? To shikenan. Allah ya bar kauna. Amin amin. Ke baki da makeup ma fa kin fi kyau. Allah. Kada kuma tsokana ta kake yi. To ni ai haka na fi so ma in ganki a haka. Na fi son kawai in ganki ba makeup din. Natural. Ba wani tsokana Allah ga gaskiya. To shikenan mu je raka. Allah. Hausa. To ranka ya dade ka kwantar da hankalinka. Saboda ina kyautata zaton insha Allahu dai wannan kes din namu ya kusa zuwa ƙarshe. Saboda wanda muke zargi ya kusa shiga hannunmu da ikon Allah. Babu damuwa ranka ya dade. Amma dai duk abin da muke bukata zan sanar da kai insha Allah. Thank you sir. Amma dai ina ganin kamar na manta wani abu a kes ɗin. Menene na manta ne kuwa? Da zuciya da maganiya a cikin suwa ya cancanta, abinda zuciya ta so a lokaci ya bambanta, gudan jini da kwarjini ganin su ya wuce santa, farin gani da bakin gani a dole za su bambanta, zamiya sarƙaƙiya idan mutum ya kintata dole sai an daina hanzari in ba za ma a ja da baya ba.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba ka samu ba? Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo. Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku yanzu. Samari ku zo mu je. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To ai ni ba a Alhabib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka? Wannan da kake gani gaskiya da amana da kuma cika alƙawari sai Alhabib Islamic herbal medicine. Ban fahimci abin da kake nufi ba. Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib. To abun babba ne wayan gozo mu da mu samu guri mu zauna. Yawan korafe-korafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da sakonnin magungunansu. Shi sa cibiyarmu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alkawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura sako su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su. Yaɗuwar da ciwon HIV yayi a duniya hakan yasa aka gaza samo maganinta a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya kalau tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba. Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT, ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani. Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata. Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C. Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i. Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne. Muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne. Muna da maganin iska wato sihiri, sammu. Adres ɗinmu yana nan a garin Kano wato a titin Gandun Albasa kusa da diga Aminu Inuwa Plaza shago mai namba 20. Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maradi. Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.